Uwar gida ran gida. Wai da Allah kuna ina ne haka? Wallahi kin gan mu nan muna wajen saukan alkur'ani ne wallahi dare yayi. Idan ya sauke ya same ni a gida amma ka dan juyo bayan ka kadan. Salmanu, wai kai dan Allah me yake da mu gane Usman? Ka dauta kana dauta. Kun wannan da kake so ka bani wannan. Kana ta hakka nan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yawa, wani na gaya zai ɗauka mun waya ne. Na ga kamar emergency call ne. In ji ka tabbatar a gidan da nake faɗa. Zan da zuwa. Aisha ba na baki hakuri bane. To ina kaka? To munafiki. Kai baka da aiki sai biye mata? Wallahi na dina in zai kin ƙara gani na da mace wallahi uwata cike zan bai. Allah. Adda ta ɗauka, billahi da ta same shi a gadon baya ta kafta masa. Bayan sa ya buɗe, ya juya ta sake ɗagawa yana dan Allah ki min rai. Ta kafta masa a hannu, ta cire masa hannu. Ya sake ya tsaya yana duba baya da zai ba hannun da zai kare. Ta cire hannaye. Ta sake ɗaga addan nan, ta kafta masa a makogwaro. Kawai sai ga farin makogwaron nan ya fito. Wannan da irin farkawa daga bacci. Aisha mu ga hannunki. Ba wuka hannunki. Yau sai na kashe ka, ka je can kai fasikancin naka. Wannan yayi wancan. Wallahi tallahi jaki za ka yi. Na so mu maka maganin matsalarka. Ka saka ka shiga gidanka hankali kwance. Ko bacci za ka yi a kwanta da wannan riga ana ja kunnen ka ko acid za ta watsa maka sai dai ya kare akan kayan nan ba dai jikinka ba. Idan har ba za ka daina yawon dare zuwa club da biye-biyen yan mata ba wallahi rashin hankali ka dan ka fara gani a cikin gidan nan. Ko ka zauna. Daga hannunka zuwa sama. Ina. Sama. Idan ka sake mika hannunka dan ka ba hakuri. Dan ka dan sake dan ka sake. Taurin kai ne da shi. Wallahi taurin kai ne da shi. Maganin tauri ya kamata a sama maka. Tauri. Akwai rijiya a gidanka? Ba rijiya a gidan. Shadda fa. Dole ko da ka bata bat boot ka fito ta cikin kashi. Mutum ya fito ta cikin kashi. Wannan duk inda ka ajiye shi. Dan Allah ka dala. Maganin tauri kace ka wani bayana ka ko gudu. Wai mutumin nan da gaske yake ba. Barki fara yanzu tantama yake. Wa zuciya ta tayi barin saka shi. Ni kawai sai daga wasu yan daba. Sai na same su nace musu da Allah a dan yi mun gwajin taurin nan. Yana miƙe da kallo wata wuka. Kai ba irin wannan ka ba tsaya. Irin wannan Allah ya isa. Daga ce barkar ke baba da. Yanzu su ma so kike je tafi gida nan je zauna. Aisha kenan ashe na karba ga dauri kwanta. Zo ta dauko kakka.